Dan da mu kuma? Wallahi ne. Ta yaya kuma nan kai? Ni na tare ilimi fal kaina. Ko kuma nan ga kwa cikin jahilci dukkan ku nan jahilai ne. Babu wani wanda yake da turanci ko da wanda za su kara da turanci babu. Yanzu misali a cikin ku nan waye zai ga mu sunan doki da turanci? To kai kalle na kana sanar da idanu. Kai zaman binni sai ka bada amsa ai. Ko? A wurin yan dako ba? Zaman binni na wajen yan dako ne. Yan dako zai iya turanci ne? Ranka ya dade. Mun baka gari. Hauka kenan. Hauka kenan ranka. Kalla? Hauka? To ranka ya dade. Talla ya isa ya baka gari ne? A gari naka ne tun kafin a haife shi. Kai dai sakare ne wallahi. Yana nufin an bani kowa ya kasa ni an bani dama na faɗa. Allah ya sa za ka iya. Kana so ka ce wai ni din ba zan iya faɗa. A zama da mu ranka ya dade. Mutanen da ai jahilcin mu ya kai jahilci mutanen da muka kasa faɗa sunan doki da turanci. Ai maganin mu kawai a kore mu. A sallame mu duk mu watsi a tarwatsa mu kawai Allah ya baka nasara. A'a ba zan kore ku ba. Zan sa malaman makarkatar 'yan yaran nan suke koyar da ku da yamma. Wannan shine abin da na yanke shawara. Allah ya kiyaye. Sannan kuma sunan doki da turanci shine dog. Sunan doki da turanci sunansa dog. Dog. Kwarai. Gaske. Ranka ya daɗe. Ai abin ba wahala. Gashi yanzu ai mun karu. Da ƙarya ba? Kalla? Wai tsaya tukuna. Wane ne yake ƙaryar ne in kalla? Madumin. In ba ƙarya ba, ya zai ce abun ba wuya. Inda ba wuya, da tuni ba mu faɗa ba. Ƙwarai. A'a, wannan ƙarya kake madu. Gaya mana sunan kaza da turanci. Ni Allah ya taimake ka wane mutum? Ai ni ilimi na bai kai nan ba tukunna. Ranka daɗe dai duk komai mun baka gari. To ai sunan kaza da turanci fa. Baro faika. Ita ce kan.